Hantsi Top TV gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka wato Hantsi Top TV wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin dukkan labaran da suke zagaye da ku birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya Asabar ne kawun gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida ya riga mu gidan gaskiya wato Alhaji Hassan Yusuf ɗan Makwayo. Marigayin Alhaji Hassan Yusuf ya rasu ne a jiya Asabar 30 ga watan Disamban shekarar 2023 wanda ya rasu ne bayan ya sha fama da matsananciyar jinya. Marigayin Alhaji Hassan Yusuf ya rasu ne yana da shekaru 72 a cewar gidan jaridar Daily Trust. Tuni aka binne marigayin kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wato Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Sunusi Bature Dawakin Tofa kakakin gwamnan jihar Kano ya ƙara da cewa marigayin ya kasance tsohon ma'aikacin lafiya da ya ritaya kana kuma ya rasu ne ya bar matarsa da 'ya'ya da dama da kuma jikoki. Marigayin Alhaji Hassan Yusuf ya kasance ƙani ne ga marigayi Alhaji Kabir Yusuf wato mahaifi ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV wadda ta saba kawo muku zafafan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin dukkan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka kai da ma na ƙasashen waje. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Hantsi Top TV gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka.